Hey mana, Mr. Tade, it's your boy MB. Eh? Sabata ne. muryar da kasassu. Wasan mu suke, ai wasu mu suke. Wasan mu suke, ai wasu mu suke. Wasan mu suke, wasu mu suke. Wasan mu suke, to ai wasu mu suke. Eh? Sai me yan kaki ne, dubin ka sun so ni. Wallahi Allah ma ya so ni, tarbiya iyaye sun bani. Eh man, haka za ku gani, kuma haka za ku bari. Ka biyan kan kabari, bakin cikin taushe ku sani. Dole mu dinka tufafi, addu'a tana kashe tsafi, kuma salon mu shafi ba abun da zai dame ni. Wai san mu suke, wasu mu suke, wai san mu suke, to ai wasu mu suke. Ga ni da raina ba mutu ba, ga ni tsaye kuma ban gudu ba. Haka Allah da shi ya nufa, makiyana ba ku so haka ba. To Allah raba mu da babu, da masu aikata aibu, waɗanda ba su da gaibu. Allah da gama san mu, dole mu yi ta a yanda ta zo. Allah ka ba mu a san da ka so, ka daga mu gari mu faso, lamarin ka a tashi gari da hazo. To laulau lafiya ta, waka lafiya ta, makiya sun yi mun mugunta, to amma yanzu an cire ta. Mana wasan mu suke, ai wasu mu suke. Wasan mu suke, ai wasu mu suke. Wasan mu suke, wasu mu suke. Wasan mu suke, to ai wasu mu suke. Suke mu ko su so ai matsalar su ce dole su kan mu da ranmu a tsaftace. Inda mama na addu'a ta ce mu ji alaba da sa'a, to mun fita na dun wani mayi balle muna fakayyan kawai. Mun ci kudin mun ci arewa, mun kyale yan uba da dagawa. Abun da ban mamaki dauga waɗansu ba su da aiki, to hasada su ta zama taki. Mun ci gaba mun ba su da raki, ka manta Mr. Auta ne da MB. Ka so ka kira mu da AB, kainuwa da shi daga Allah, mun saba alwala mu yi sallah. Wasan mu suke, ai wasu mu suke. Wasan mu suke, ai wasu mu suke. Wasan mu suke, wasu mu suke. Wasan mu suke, to ai wasu mu suke. Wasan